aure an daura na so da kauna. Aure ne na so da kauna, an goga amarya zaune. Faru ubangiji na sa sarki Allah ya fi laifuka na. Amin summa amin. Darajar manzon madan amina. Sallallahu alaihi wa sallama. Amin summa amin. Na sa alhai sahabbai ilahu ya kara so da yarda. Amin summa amin. Aure ne na so da kauna. Buwayi na ka ya fi laifina. Amin summa amin. Ya rabbana buwayi na ya fi min laifuka na. Amin summa amin. Aure ne na so da kauna. Allah ka daɗo salatuka ga annabi dagun amina. Amin summa amin. Aure ne na so da kauna. Aban salon kiɗan aure domin rarrabe tukan aure. Aure na so da kauna. Sunan amarya zan sanya sannan insa na ango. Amarya Amina shi aure martaba ne. Kila da bai wurin mijinki. Aure ne na so da kauna. Nana amina amar samarya alƙara martaba. Aure na so da kauna. Alƙawari kin riƙewa laminu injiniya. Aure na so da kauna. Aure ne na so da kauna. An goga amarya zaune. Maman amarya sannu alƙara martaba mama dole ne ya banki. Aure na so da kauna. Baban amarya babana na risina ina godiya alƙara martaba baba. Aure na so da kauna. Sannan yan uwa da dangi na amarya na yi jinjina gunku alƙara martaba. Aure ne na so da kauna. Yayan ango na juyo alƙara martaba baba. Sannan kikin ji mama dole ne ya banku alƙara martaba. Aure ne na so da kauna. Sannan dangi na ango ina daɗa jinjina gare ku ilahu ya ƙara martaba gunku. Aure na so da kauna. Yaya agun amarya Ismail na yi jinjina gunka. Aure na so da kauna. Sannan na ya ba da halinka sannan kikin ji fati ke ma na ya ba da halinki. Yaya agun amarya Aure na so da kauna. sai bangaren abokai ishe boy galawai gwanja ga Idrisa yan fulani kuma kun yi jinjina alƙara martaba kuma. Amin summa amin. Aure ne na so da kauna. Yan uwa abokai Lawas Haydar kun ji sunana ni ma na yi jinjina. Aure ne na so da kauna. Aure ne na so da kauna. An goga amarya zaune. Kai na ya ba da ango amarya na gefe zaune. Aure na so da kauna. Bude kunnuwanki amarya domin nasiya. Daure amarya daure aure hi martaba ne. Aure na so da kauna. Toshe kunnuwanki amarya domin zigar kawaye. Ki kankame mijinki amarya dan kin fice kawaye. Aure na so da kauna. Daure amarya daure ke daure farar amarya. Aure ne na so da kauna. Oga lamini injiniya ango mijin amina. Aure ne na so da kauna. Laminu injiniya dan bude kunnuwa kai ma domin in ma nasiya. An baka dai amana aminatuwa ce amana. Daure rike amana komai na tana wuyanka. Aure ne na so da kauna. Lawas Haydar kun ji sunana al'umma na yi gaida ku. Kun nuna so da kauna auren injiniya na da jinjina gare ku. Aure ne na so da kauna. Laminu injiniya da amina ku zama na lafiya. Aure ne na so da kauna. Abibta ko Kaduna ABK su ma sun yi jinjina. Aure ne na so da kauna. Ga Abdullahi ya yi murna. Aure ne na so da kauna. Suleiman ya yi jinjina daura alƙara martaba. Aure ne na so da kauna. Amarya da ango Allah ba ku zurriya ɗaya ba wata ran na zo bikin suna.